Salamu alaikum uwana, ni ne naku dan uwanku Abdulaye. Yau ba maganar siyasa ba ce, magana ce ta yadda za mu gina gobenmu. Ina so mu duba ƙasar China. Shekaru 50 da suka wuce, China tana fama da yunwa da fatara fiye da mu, amma yau su ne a saman duniya. Ta yaya suka yi? Akwai rukunai guda 3 da suka rike, waɗanda idan mu ma muka rike su, ƙasarmu za ta zama abin koyi. Juya abin da muke da shi. Kanjin tattalin arziki. China ba ta yarda ta sayar da danyen kaya kawai ba, ta yarda ta gina ma'aikatu da za su sarrafa kayan a cikin gida. Shawara, me zai hana mu daina sayar da albasa, fadin shanu da man fetur dinmu a danye? Idan muka gina masana'antu a Tahawa, Maradi ko Niyame don sarrafa waɗannan kayan, mu ne za mu samar da aikin yi, mu ne kuma za mu ci ribar ƙarshe. Ci gabanmu yana cikin ma'aikatanmu na gida. Ilimi mai amfani ba takarda kadai ba. China ta fahimci cewa ba digiri ne yake gina ƙasa ba, sai dai sanin aiki da fasaha STEM. Shawara, lokaci yayi da za mu karkata akalin iliminmu zuwa ga ƙwarewa da sana'o'in hannu. Muna buƙatar ƙwararruwa kan hasken rana, sola, injiniyoyin noman zamani da masana harkar sada saduwa. Idan matashinmu yana da sana'a a hannunsa, ba zai taɓa zama nauyi ga ƙasa ba. Juriya da dogon burin gobe, daidaito. Ƙasa ba ta ginuwa cikin dare daya. Asirin China shine tsayawa kan manufa daina tsawon shekaru ba tare da fasakon ba. Shawara, dole ne mu daina canza tsare-tsare duk bayan shekara 2. Idan mun sa gaba cewa muna son dogarar da kai a abinci ko tsaro, to kowa da kowa, daga shugaba har talaka, dole ya jajirce kan wannan tafarkin har sai mun kai ga gaci. Hasashen gobenmu. Idan har muka rungume waɗannan darasa, ina hango Nijar din da kogin Nijar zai zama madibin rayuwa inda ruwansa zai shayar da gonakinmu don mu daina saye abinci daga waje. Matasanmu ba za su sake tunanin barin gida don neman rayuwa a wata ƙasa ba, domin Nijar danmu za ta zama cibiyar kasuwanci da fasaha a yankin Sahel. Duk abin da muke bukata za mu iya kerawa ko samar da shi da kanmu. Ƙarshen magana. Arzikin Nijar ba kawai zinari ko uranium ba ne, babban arzikinmu, mu kanmu da kuma yadda muke amfani da hannayenmu da tunaninmu. Mu tashi tsaye, mu koyi sana'a, mu dage da aiki, mu kuma kasance masu gaskiya ga ƙasarmu. Wace irin gyara kuke ganin ya kamata a fara yi a yau domin ganin Nijar ta canza? Bari mu tattauna a sashin sharhi comments.